أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ne matsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaitan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaitan ba rahamar Allah da hida dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Me wannan suna bismillahi ar-Rahman ar-Rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai kyauta. Duk duniya ga cikin rahamaniya ta Allah sai mu gode masa. Ar-Rahim jin kansa ne guda 100. Kwaɗe taki bari a duniya kowa iyalwata. Da shi ne kaga uwa na jin kandanta. 99 suna gare shi sai dan alkiyama zai hada da wannan ta duniya. Sun zama 100 idan kamumine su shiga aljanna. Allah sa muna cikin su. Wanda abima tumar. Umarni ne Allah ya biyo ma'aiki alaihi salatu wassalam ka isar abin da aka umarce ka ma'aiki ya isar. Wa arida ana mushrikin. Arna makiya addini ka kau da kai a gare su inji mai Qur'ani. Illa ka faila kal mustahzi'i. Su ka munafikai masu maka izgili mun isar maka su inji Allahu. Wallahi gaibun samawati wal ardi. Allah yace shine ya san sirrin abin da ke samme bakwai da kasai bakwai mulkan wa kalkan wa abidan din nasa ne. Wallahi rajawul amru kulluhu fa'buduhu wa tawakkal alayhi. Ilayhi raja'ul amru kullu. La ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yace to wannan duniya mu zuba ido. Dukkan al'amura za su kare gare shi lamari zai juya. Sai Allah ya ba mu shawara. Fa'buduhu mu bautata Allah na ba mu shawara mu bautata masa. wa tawakkal alayhi. Kuma mu dogara gare shi. Kasa akwai hadisin da yayi magana. Hadisin Annabi yace law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli. Da mun tsaya mun dogara ga Allah mutukar dogaro da Allah ya mana arziki kamar yadda Allah ya yi tsuntsu arziki. Yace wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Allah mun dogara gare ka. Surati Yus wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malu. Allah yace ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ga yawa al'umma Allah ba mabari bane da abin da bayi muke aikatawa kowa ita kansa akwai ranar hisabi. Allah sa mu gama lafiya. Surati Yusufa alaihi salamu. Allahu akbar. Makiyatun mi'atun wa ihda asharatu a. To wannan sura mala yake ku zo mu bada aron kunnan mu ga surar Yusuf alaihi salam. Amincin Allah ya same shi. To Yusuf annabi ne cikin annabawan Allah wanda sahabbai sun tambayi Rasulullahi a duniya wane ne karimi wato babba ne kuma shi dan manya ne. Kaga duk duniya babu kamar manzon Allah amma sai annabi yace masa karimi ibnu karimi fulani bin fulanin kenan yace in dai babba kuke nema dan babba to Yusufa kenan shi annabin Allah babansa annabi Yakuba kenan kakansa Ishaqa annabi mahaifin kakan shi ma annabin Allah shine Ibrahim suka ce a ba wannan muke nufi ba yace to shugabanninku a Laraba na da a yau ma su ne zababbu inda suna kan addinin Allah to annabi Yusufa annabi ne cikin annabawan Allah dalilin wannan saukar wannan sura gaba ɗayanta abubuwa suka tattara wa rasulullahi nan ya bullo nan yayi kaza nan yayi kaza sai Allah ya ɗauko surar gaba ɗaya cancak ta zama tasaliya ga manzon Allah a nuna mana asalin yadda rayuwar duniya take tabbata aka ce a dalilin saukar wannan sura malaman yahudawa su ne suka zuga mushrikai su je su tambayi manzon Allah intiqala ali yaquba sai sura ta sauko to anan dai farko Allah ya ce ga sura mai labarin Yusuf alaihi salam amincin Allah ya same shi. Makiyatun wannan sura maka ta sauko. Mi'atun wa ihda asharatu a. Wannan sura tana da aya 100 da aya 11. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Alif lam ra. To waɗannan harfa suna cikin kuraman baki na Alqur'ani. La ya'lamu tawiluhu illa Allah. Allah ya san abin da yake nufi da su. Tilka kitabul mubin. Wannan surar za mu karanta yanzu ko waɗannan ayoyin Qur'ani ne masu bayyana komai. Inna anzalnahu. Allah ya ce lalle mu muka saukar da shi. Qur'anan arabiyyan. Wannan alqur'ani amma da harshen larabci. Manzo Allah ya ce ina musulmi ku so larabci ko dan abu uku. Alqur'ani balarabe ne. Muhammad Rasulullahi balarabe ne. Zancen yan aljanna in an shiga aljanna larabci za a inji manzon Allah. Ma yanzu mun ji kunya ko? A ya ba iya larabcin ba. Sai dai kai ba ma zancen larabci ba Qur'anin ba ana murfi ba. Qur'ani ma yanzu a fuskar jama'a ba shi da kima sosai. Sai dai daga waliyan Allah. Manzo Allah ko ya ce mu riƙe alqur'ani kai rukun man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya kai ku wanda ya karanta alqur'ani kuma yake karantar da shi. Yace kuma mafificiyar ibada karatun alqur'ani inji manzon Allah. Yace sanar da ƴaƴan muharrafan alqur'ani aliyu an baki wa zal to yi dubi garballah. Iya kau da fushin Allah inji manzon Allah.
to alqur'ani me yasa aka ba mu shi la'allakum taqilun an ba mu alqur'ani kuma hankalci inji Allah wanda yake alqur'ani shi ya shiryu wanda duk ibar qur'ani zai hallaka nana naqussu alayka nahani ya Muhammad inji Allah mu muke karantawa a gare ka hasan al-qasasi mafi kyawun zance ila ilayka hadha al-qur'an da abin da muke maka wahayi shine wannan qur'ani kadimi zancen mu wa in kunta min qablihi lamil al-ghafilin domin kafin qur'ani izo kai ma kana cikin masu saurare wannan kissa baka santa ba gahi yanzu za a sanar da kai izqala yusuf li abihi Allahu akbar to wannan fefe ne fa a cikin wannan lamari za mu shiga fefan farko annabi yaquba malaman tarihi suka ce yana da ƴaƴa guda 12 matarsa guda 2 to yusufa shine karamin ƴaƴan daga ciki akwai kuma dan uwansa bunyaminu wato sune kanana sai ya kasance a wayannan samari nasa guda 12 lokacin da yusufa iya nan sai Allah ya nuna masa wani irin mafarki wata nan yana kwance iya bacci iya halin karamin sa to da gari yawa ya ga bai manta mafarkin ba sai ya gangaro izo iga da babansa zai ga mar abin da Allah ya nuna masa da daddare to shine da yazo suka gaisa farkon fefai Allah ya ce mu rika kallon su gashi nan me ya gaya masa izqala yusuf li abihi Allah ya ce ku kalla lokacin da Yusufa yana sanar da mahaifinsa ya abati yace masa ya babana inni ra'atu ahada ashara kawkaba baba yau ina kwance ina bacci nayi mafarki me ka gani ice taurari 11 wa shamsa da rana wal qamara da wata ra'aytuhum li sajidi abu 13 sai yanga sun zo gabana sun fadi suna gaida ni suna girmama ni kana bulai wannan ka gani ice ce ya kai dan karamin dana la taqassu yaka alayki wa tika alama albarka wannan muhurki da ka gaya mun to amma akwai magana kwaya daya ɗan uwanka karka kuskura ka ba su labarin wannan mafarki da kai yakidu laka kaida in ku suka samu labari yace kai Yusuf za su kullo maka makirci ba dan karami ba illa shaytana lil insani aduwwan mubin yace shedan ba zai basu ba dan shedan ga dan adam mai bayyana kiyayya ne wa kadhalika yajtabika rabbuka zai fassara mar yace wannan mafarki da Allah ya nuna maka ubangijinka zai zabe ka wa yu'allimuka min tawil al-hadi kuma Allah zai sanar da kai fassara mafarki wa yatummu ni'matahu alayka Allah zai cika ni'ima a gare ka zaka zama annabin Allah wa ala ali yaquba su ma ƴan uwanka zuwa gaba za su zama annabawa ma atamma ala abwayka min qabli ibrahima wa ishaq Allahu akbar kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahima da Ishaqa babbar magana kakanninsa ne amma sai ya ce mar iyayensa yasa in mun dubo shari'ar musulunci wasan da jika haramun ne wanda muke yi ko kaga jikar kaga ce yaki matata kaga a shari'a ba aure tsakaninku har abada amma al'adar mu ta Bahaushe mukan aikata wannan ko kaga jikar ya ce yaki matar to kaga kakanninsa ne amma me yace masa kama atamma ala abwayka min qabli ibrahima wa ishaq kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahima da Ishaqa gabanin haka annabawa ne na Allah inna rabbaka alimun hakim yace ubangijinka Yusuf alimun masani ne hakimun fi sun'ihi mai hukunci cikin halittarsa yadda ya so laqad kana fi yusufa Allah yace ku zo ku gani wannan labari na sayyidina Yusuf wa ikwatihi ƴan uwan nan nasa su 10 atul lisaili alamatin aya ce lisa'ili daga masu tambaya masu cewa a basu labarin intiqali ali yaquba su ba da aron kunnen su izqalu la yusufu wa akuhu ahabbu ila abina minna to fefe zai fara aiki lokacin da suka duba suka ga ƴan uwan Yusufa su 10 a gaban su a gaban mahaifinsu su ne manya sai suka ga annabi yaquba lamarinsa ya juya kan Yusufa ka san wato misali ne annabi yaquba annabi ne mahaifinsa Ishaqa annabi ne kakansa Ibrahima shi ma annabi to ga ƴaƴansa samari a gida har 12 ya san gidansa gida ne na annabta ko wata rana iya zuba ido iga to ai ƴaƴana kuma wane ne annabi wanda zai gaje ni da Allah ya tahi bayyana masa ya nuna masa karamin cikin su Yusufa to sai gaba ɗaya soyayyarsa sai ta juya kan Yusufa yanzu mu dau misali ko tunda nan ne kamar ga tsangaya kusa da mu yanzu a ce kana alaramma mai darasu kana ƴaƴa kamar guda 6 samari kaga kowanne so kake ya zama hafizi ya samu karatu ko ka mutu gida iyanan bai mutu ba ko to sai ka leka kaga sauran an buga karatun ya gagara sai ga kwaya ɗaya ya samu karatu wanda ko baka nan a yanzu ma zai iya zama kan shimfiɗa ka in kai tafiya kaga zai fi sanin sirrin ka fiye da sauran to sai annabi yaquba iga in zai sallah ya ce ya kan yusufa zai yi bacci ido yi shimfiɗarsa duk wani abu dai yakan ambata yusufa wannan samari suka ga a gidan nan mu muke komai amma baba ya juya lamarinsa zuwa ga karamin cikin mu abin sa yake damun su suka ce za mu yi maganin wannan matsala a gidan nan sai suka kira taro su 10 za su yi mitin
ya kawane suka tari inda ba za a gansu ba. Yanzu mu kalle su me suka ce? izqalu yusufu A gurin taron sai suka fara ambata Yusufa wa akuhu da dan uwan nan nasa Bunyamin. abu ila abina minna Suka ce in kun kula wayannan yara guda biyu a gidan nan baba ya fi kaunar su a bisa gare mu. wa nahnu usbatu Gashi mu 10 daukar ruwa kiyo komai mu muke a gidan nan. illa bala lafi lalun mubi Wani ya ce a'a abin da yasa haka ya faru tsufa ya kama baba. Dan haka zuciyar baba ta lulluɓa kan san wayannan yara. qutilu yusufa Wani ya ce yanzu dan wannan yaro zamu zo mu bata lokacin mu kashe shi mu huta. aw darakuhu aradan yakalilakum Wani ya ce ni kuma mu raba shi da garin nan gonakan garin nan mu kai shi nesa inda zai wofanta. wajahu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin In mun aikata haka mun yanke soyayya daga fuskar baba mu dawo gidan nan mu tuba ga Allah ma samu karbuwa gaban tsohon mu. qala qailun minkum To shawara fa ake wani babba a cikin su wannan yace ai kisa wannan yace a'a kai shi gurin da zai bata. To qala qa'ilun minhum babba kenan mai hankalin cikin su ana ce mar Yahuza yace ɗan uwana wannan shawarar ta ku ba ta yi ba. la taqtulu yusufa Yace kar mu kuskure mai kisa abu ne mai girma. wa alquhu fi ghayabatil jibbi Ku zo mu lallaba baba ya haɗa mu da wannan yaro mu tafi ta kiyo tare. In mun je daji tsohuwar rijiyar nan mu jefa shi a cikin ta. yaltaqiduhu barun sayarati in kuntum fa'ili Shakin fatake masu tafiyar dare sukan zango ga gefen wannan rijiya an sun zara guga ikamo guga su ganshi za su fita da shi su gaba kenan mu huta amma kar ai kisa. Suka ce wannan sharar taka ta yi daidai mu je mu sabu baba. To kun ga shi ma shara ba mai kyau bace. An ce za a yi kisa ice a'a a jefa a rijiya ya ana nan ko ba cinya ba kafar baya. Ai ko ba a mutu ba a sha wahala kuma mutuwar ma za ta iya shigowa ta wannan hanya. Suka karɓi wannan shara sai suka jero ku suka zo suka zauna gaban babansu kamar yadda in za su tambaye shi wani abu haka suke mar. Da ya gansa a wannan hali ya ce me ke tafa da ku ne? qalu ya abana Suka ce ya kai babanmu. alaka la tamanna ala yusufa Baba wai mai isa ne baka amince mana a bisa Yusufa. inna lahu lanasihu Ai da ka haɗa mu muna mu'amala tare mu masu kula da muna masa nasiha. arsalhum ala qadan yarta'i wa yal'ab Baba ka daure ka haɗa mu in Allah ya kai mu gobe mu tafi tare muna kiyo muna tsere yana kallon abin da muke jinin mu zai fi haɗuwa. inna lahu lahafizu Wannan ɗana ka lalle la hafizuna za mu kiyaye maka shi baba za mu kula da shi. qala inni la yukhzini niyya Yace abin da ke tafa da ku kenan suka ce eh. To kun ga alheri suka faɗa. A haɗa asin sa saba ai ya dace. Ashe iya na baka ne ba zuci ba. Malam gane maki akwai wahala. Mutum bai san ka ba za ka iya ganewa ba. Saboda da'iman ya zo gunka soyayya zai bayyana. Ko abu mara daɗi ya same ka ima jaje in ya juya ya ce gara haka. Al'adar mutane kenan. Yo annabi ya zo na da makiya bai san sa ba balle mu. Allah yake cewa maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Kun ga yanzu in an haɗa su da hita tasa ta kare. Amma sai suka gyara magana suka yi mata fanti. Allahu akbar. Amma da ke wanda suke ga maganar ba yaro bane. Kun san Bahaushe yace abin da babba ya hango daga zaune. Yaro ko ya hau sama wai tunanin ai ba ɗaya bane ko? Yasa in za ka yi shawara ka rike da iyayenka. Sun ratso abin da baka ratso ba. Sai su gaya maka abin da zai zama alheri gare ka. Kaga yanzu da suka yi wa maganar fanti da ya kalle su me yace? qala inni la yukhzini niyya Yace to wannan magana abin zai bakanta mu. an tarabu bihi In na haɗa ku zuwa kiyo tare wa akhafa an yakulahu dhibu kuma ba ku ambaci zai raka ku gona ba ko cikin gari kun ce kiyo daji kuke zuwa can nesa akwai namun daji karfafa karhun ku ya iso nasa bai iso ba ina gudun kirkeci ta cinye wannan yaro wa antum anhu ghafilun lokacin kun je kuna wasannin ku qalu la yanakhalahu dhibu to jama'a kuna ji fa me san kanka ya fi ka dabara suka ce haba baba yanzu aka ce ka haɗa mu da wannan yaro mun je kura ta cinye shi wala nusbatu muna mu 10 karfafa sa daukai jinin annabawa la idhal khasirun haba baba izal lakasiruna kaga la kalma ce ta larabci kasiruna kamar tabewa kenan su ku har abada ba za su tabe ba izal lakasiruna wai ajizuna kenan ko da mun yi sakaci a ce wannan yana tsakanin mu a ce wani abu ya same shi to da ke dukansu Allah ba su kira ne irin ta samarin aljanna sadaukai ne to da iga wannan magana akwai gaskiya a cikinta shikenan sai musu alƙawarin safiya gari na wayewa ku cika alƙawari Yusufa ya sa takalmi ya sa riga da komai an kunto dabbobi za a fita kiyo ya ga gaba ɗaya za a tafi a bar gida yace kai ku tsaya zan muku rakiya sai da ya kasa har bayan gari za a raba ma yace ya kai Yusufa ishin bace saboda yana kaunarsa to ka san al'adar ubangiji ko sunnatullahi zamu ci wato wannan hanya ce ta Allah duk ta inda abin da ka fi so an fi jarraba ka ta wannan gurin kaga yanzu annabi yaquba ya fi son yusufa amma sai Allah ya fara jarraba shi ta wannan hanya dan yanzu lokacin da aka ba su dama sun tafi kiyo sun yi tafiya ta mil 36 ba kilomita ba
sun je tsakiyar daji wa ajma'u sai suka tara maka ya kai Yusufa sai a kwashe shi da mari in yi da shigun wancan aga zamar shi ma in ya dauka fa sai ya wurge shi in yi da shigun wancan ya ce wato ni kare na suka cire tausayi kadu an ya katulu da ku sun kusa kashe shi babban ya ce ku dakata ba mu alƙawarin kisa ga baba ba abin da ya kamata ga wannan yaro an yajaluhu fi ghayabatil jib rijiyar nan mun kusa ku zo mu jefa shi mu huta la ilaha illallah aka kamo hannunsa wannan iya fuskarsa wannan iya fuskarsa suka dire shi bakin rijiya yayin da aka bara shi bakin rijiya suna zuwa aka cewa na cire mai rigar jiki Allah za a zura shi kamar guga diga duk taron ba mai ce a fasa yace in uwana ku bar min rigata ta zama likafani a gurina ta rijiya a daji ga dahu ga zurfi ga ruwa malamai ma suka ce zurfin rijiyar zura'i 400 ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah to da ba sarki sai Allah sai kama kiran babansa ya abatahu ya ba ka san yadda ɗanka yace baba da baka samu nutsuwa ba a lokacin wannan sai suka ce in taimako ne ka kira rana ta taimake ka wacce ganta da daddare kana bacci Allah yace me kace ajma'u an yajaluhu fi ghayabatil jib suna tattaruwa suka ce to wani kama ana ibon kafafunsa sai aka watsa shi rijiya aka rijiyar sai aka yanke igiyar dan ya halaka ya tafi kamar an jefa bulu Allahu akbar suka ce haba magana ta kare yanzu laifi ɗaya muka kawai mu je mu tuba baba ya gane muna da amfani a gidan nan mu muke ɗauko ruwa mu muke kiyo dan ga in ta karye zamu kafa ta kayan baba in ya dauda zamu wanke amma duk baba bai ga abin da muke ba sai wannan karamin yaro ya tohe mana hanci sun yi nisa sun bar rijiya wai to ku dakata illa asali ina ɗansa me zamu ga baba wani ya ce ai baba ya kada kansa tunda ya ce yana koyon kura mu je mu ce kura ta cinye ɗansa wani ya ce a faɗin haka baba zai yadda ba sai dai ku zo mu shiga dajin nan an mun ga kura mu kama ta mu ja ta har gida mu ce baba wannan dabba ce ta cinye maka ɗanka suka ce ai faɗin baba ba zai yadda da wannan ba sai dai ku zo in baba yanda baba yake kaunar Yusufa sai addu'a ya zance da ku da ta karyata mu daga ce to ku zo mu koma rijiya mu ruju'i mu ji yana cikin rayu ko ya halaka aka dawo bakin rijiya wani ya ka kira Yusufa iya gefe cikin duhu zato yake tausayi ne ya dawo da yasu ya amsa kira suka ce to da sauransa bai karasa ba ga dutse can ku kama mu ji daidai ina ya amsa mu jefa dutsen nan ya karasa shi an kamo dutsen sai babban ya hana to anan Allah ya aiki Jibrilu wa ilayhi Allah ya ce sai nace Jibrilu ka je ka gaya wa Yusufa la tunabbi lakum bi amrikum hada idan suka kiran ka a rijiyar nan kai shiru ka daina amsawa su gaji da kira su tafi su baka guri za a zo a fidda kai ka je wani gari ka samu ci gaba ka ɗaukaka wata ran su zo gaban ka suna maka maula ka laburta musu abin da suka shuka ma hum la yash'urun wa hum la yash'urun bi zalika wahyi ma'ana su zo san su in kai shiru hallaka kai da suka kira shiru suka ce haba ba magana sa bace wa zai fada rijiyar nan ko bai mutu ba ya iya motsi sai suka kyale rijiya suka shiga daji to sun aikata haka farkon fitowar su la'asar sakaliya kuma an haɗo dabbobi za a tafi gida sai suka yi dabara suka ce to mu kama dabba ɗaya aka kama aka yanka jinin dabba sai aka jika rigar Yusufa aka jika rigarsa suka ce mu nuna baba rigar nan da jini baba ya san rigar ɗansa amma ai bai san jinin ɗansa ba kuma duk wanda ya shiga gida ya kama kuka mi ta kuka in an ce mai ifari in mun faɗa a gaskata mu wani ya ce kuma a'a malaman tafsiri wani ya rubuta ce aka ce wato dambu aka yanka wasu kuma suka ce kunkuru to mu kalla dai ga riga sun jika ta da jini sun je za su nuna baba cewa wato ga abin da ya faru yayin da aka yi haka wato ainihin mu kalle su ga sunan sun tafi wajabakum isha'an yabaku Allah ya ce sun tauso mahaifinsu lokacin cin abinci suna kuka bayan magariba kenan ko ka san da daddare in kana kuka ba hawaye ba za a gane ba kukan wuni ne Allah ya ce isha'an yabakuna wannan ya shigo ta wannan kuka wannan ya shigo ihu wannan na doka kai farin dattijo hankalinsa ya tashi suka kewaye shi ileka ikirga sai ga ƴaƴansa na kuka yace to ina Yusufa shi ma kukan yake kalo ya bana suka ce ina ya rakana Yusufa yanda matayila fa akalahu zi suka ce ai baba yau bayan mun tafi mun je daji na sabiku muna tsere mun an wani wasa ne wanda Yusufa karfinsa bai kawo bai saba ba muka ce to zo na wajen kaya kai jiran mu baba mun gama wasa mun dawo fa akalahu sai muka tarar ɗanka babu kura ta cinye shi la ilaha illallah me yin labarin na yi masu kuwa ba su fasa ya ce Yusuf babu suka ce Yusuf babu baba ka ga rigar ɗanka ana ɗauko riga da jini aka zubi a gabansa
iga rigar ta dance ituno Yusufa shi ma sai ya shiga layin masu kuka sai hawaye sar a ido ai daga nan ne kullun ya tuna sai ya kuka sai da in samu ya makance in shekara 6 bai gani da idan ba ka san ido ga fari ga baki ko dama ta bakin muke yin kallo Allah yana cewa o bai rataina hu min al-huzni sai da ya zama idan ba bakin anan nan ma ba bakin sai fari fat dama ga jiki an manyanta karɓi riga iware ta ido ba yace dabbobin ƙasar nan tamu suna da hankali dabba ta zo ta samu ɗana ta tube rigarsa ta shimfiɗa ta ɗauko shi ta ɗaura akan riga ta cinye ta gudu ga riga da jini amma rigar ba ta yage ba wa manta sadiki suka ce amma mun san ba za ka gaskata mu ba ko da dai gaskiya muke gaya ma to sun ce mun bai shi muna wasa wani irin wasa suke ka san duk wasan duniya haramu ne in ji manzon Allah mu kiyaye Allah jama'a Allah ya ce bai sama da ƙasa dan wasa ba amma yanzu mutane sun zama yan wasa addini ma ya zama wasa abu ya koma kungiyanci ai ya zama wasanni kuma wannan ya rena wannan na gaya wannan bakar magana mu ko musulmi so ake kowa kyakkyawan zato to wasan haramun ne inji manzon Allah Allah ya ce mu haɗa kan mu guri ɗaya tif wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu to wasan haramun ne Allah bai sama da ƙasa dan wasa ba sai dai shari'a ta ware wasa uku halal ne inji manzon Allah wasan farko kai da matarka halal ne ku yi wasa in zaka shigo gida ka saki fuska ka rika yar fara'a ka ce assalamu alaikum masha Allah la quwwata illa billah kullum in kana wannan talauci ya bar gida ita kuma ta karbi sallamar in ka higa ka rika dan sakin fuska to ai ka san wani zai zo gida wai face rere wannan baci rere zaka nuna matarka wacce saboda sai 600 ta ga barecin ka ai gara ma ka saki fuskar kun yi kokuwa a gidan nan maza Allah ya ce ai kokuwar ku gwada karfin kadai ku ya idan yara in ma ba ku yi kokuwar wasa ba ai ta rigima kwa a gaskiya ne amma in kun saba wasa ko shedan ya zo zai shiga tsakaninku sai abin ya juye wasa da matarka halin ne in ji rasulullahi duk duniya babu dattijo kamar manzon Allah san da ya aure Aisha shekara amma wata ran ice mata himi tsere tace ni ina zamu je ice ni da ke a gawa zai riga wani kaiwa ta aka tafi ta riga yace ban yadda ba aka dawo irga ta kaga an yi duro kenan ko ta kai ma kwa iya yin gidan da fadi kada ku ya idan yara annabi ya tara sahabbai yace ɗayan ku kar ije da niyyar zai kwanta da matarsa sai ya aika mata sahabbai suka ce abun kunya za a aika ya manzon Allah yace in ka je kai da ita wasa za ku fara shine dan aikin kar ka je ka fada kamar yadda dabba ke zuwa to wasa da matarka halin ne in ji rasulullahi lada za a rubuta maka wasa na biyu sai koyan harbi da kibiya ne da danko ne dan hadisin annabi yace wanda i koyi harbi imanta ya saba wa Allah da rasulullahi da yanzu ba mu iya ba yanzu kwanan nan wata unguwa kusa da mu a nan Kano muka je suna aka fito da rago za a yanka sai da aka je gida na 4 aka samu wukar yanka rago ba a so mu zo na kara zube ba neman rigima ake ba musulunci shi ya kawo zaman lafiya amma Allah ya ce mai tanadin makami wa aidu lahum mastata'atun min quwwati inja Allah goran nan ka ajiye kwari da bakan nan bindigan nan ajiye ta to wanda yanzu mun iya harbin wallahi wani harba ma sai tekuna ta dawo kansa ko fa da nan ba za ta kai ba to ya kamata a ce mun iya to wasa na uku shine hawa doki kilisa yadda muke mallakar mota ke ce babur dan zuwa gona ko kasuwa sahabban rasulullahi su kuma suka mallakar wannan dan zuwa gona ko neman abincinsa amma dan zuwa daga la ilaha illallah fita yaki saboda in ka sai doki sai ka je ka koya mar wasa yadda za a yi tsere ketare rami yadda ake gogurmaya ketare dutse saboda an ce a fito da ma ka iya ana yekuwa ya kai lillahi irkabi fiyayyin Allah a fito sai ka zaburo dan in manzon Allah zai fita yaki ikan shirya doki 80,000 doki 60,000 40,000 daga nan za a doshi kamar da magara za a kai hari ko za a yi wajen Maiduguri ko daga nan za a yi wajen abin nan to in baka iya ba in an wannan layin wani gun in aka yi suko sai ka faɗo dokin ya taka ka to yanzu na wasa muka iya ka san doki yana da baiwa in annabi zai fita yaki ka san da an yi sallar asuba manzon Allah zai tare sa'a yace da an yi sallah zai hudu ba yace ba kashe aya ba kashe mata babu tawallayu mazhab ka san doki Allah yana rantsuwa da sahabban manzon Allah wata sura Allah yace wal adiyati rabaha numfashin dokin Allah ya fara rantsuwa da hitukun sannan yace falmuriyati qadaha Allah ya rantse da kofatin dokin su in sun ratsa saharan nan za su yaki suna gudu wuta ce ke tashi su tadda gona mai koriyar ciyawa su taka ta su wuce ta buhe ta koma toka yace falmugirati subha ya rantse da kishin da suke dauka da subha sannan Allah ya rantsuwa da yan kundin bala
masu zuwa filin daki su tada kura su shiga cikin kura ba dan su fito ba kamar yanzu wanda wasa muka iya dai bal ko wai ita ma an ce motsa jiki ce amma fa haramun ci bal haramun ci ai Allah ya ce lau aradna an natakiza lahawa latakasnahu bil ladina da wasa abin kauna ne a guri na Allah ya ce da na turo muku annabin wasa to wasa haramun ne in ji rasulullahi ko irin wannan wasan ko koyon da ake ya haranta mace ta isa aure namiji ya isa ba muharrama ba ke waka su rawa ƴaƴan mu su kalla da a maraya in an aiki yaro ɗebo ruwa a famfo ko ya ɗauko nika a hanya zaka ji iya 40 hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisul awwal kaza iya waka amma yanzu da an aiki yaro sai dai ka ji iya waka sangaya ko to wasa haramun ne in ji rasulullahi to amma wanda shari'ar ta keɓe su wasan da suke bari mu ji waja'u abahum min sha'an yabaku Allah ya ce sun zo mahaifinsu lokacin cin abinci suna kuka kano ya abana suka ce ya kai babanmu illa zahabna lastabiqu yau mun je daji na sabiku muna tsere tsere ya halitta a musulunci sai dai ba irin wanda nasara ya kawo ba ita ma bal din ai kaga kamar motsa jikin ne amma nasara sai ya jefa ta zama caca tana haddasa gaba da kiyayya da kashe-kashe kaga ta zama haramun musulunci bai da wannan ba amma tsere ya halitta a ce duk taron nan mun iya tsere daga wannan gari ne nan macina daga nan a ce kowa zai iya kai haɗeje bai gaji ba ko za mu da shuguru yaya yanzu duk na wanda zai iya gudun kilomita 30 bai gaji ba wani kan kilomita 1 sai ya haki to ya kamata a ce duk mun iya ana so a ce inda linkaya ruwa ne duk mun iya linkaya za mu hai musulmi ana so ko ina a same ka kanka ya waye ka fahimci abu suka ce nasabiku muna tsere tarakana yusufa sai muka kyale dan kanin nan namu yusufa da mata'ina inda siyabina wajen kayan akala huzzi baba mun dawo sai muka tare danka kura ta cinye shi wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin amma mun san baba ba za ka gaskata mu ba ko da dai gaskiya muke gaya ma wala da min sihibi da min kazi Allah ya ce hakika sun zo da jini a jikin rigar amma na kuskure ne سولت لكم وأنفسكم أمرا da ya kare musu kallo iga jiya kuka ce in bada Yusufa in an je kiyo zai saba yau kun dawo shi bai dawo ba yace sawwalat lakum anfusakum wannan shawara zuciya ce ta kawata kuka dauka abin da ya kamata gani wannan dattijo naku fasabaran jami fasabari sabarin jamilin hakuri zan yi mai kyau ka san duk abin da hakuri bai bar shin hakurin ba zai ba kaga wannan mu ake koyarwa dan da yafi so suka hallaka mar ya gane kwalle su ne amma sai ce zai yi hakuri kai ma yanzu ana koyar da kai kenan dan ka iya sata shaye yake magana ka ce bai dauka rika roka masa Allah addu'ar mahaifa karbabbiya ce inji manzon Allah tunda ku in kai addu'a Allah zai karba kan ƴaƴanka to kai musu addu'ar kirki amma in kai fishi kan danka dan ranka ya baci kace wani ban yi sa'ar aihuwa ba ruwan sha'i gagara a gidan nan an rasa mai kai nika Allah ya tsire to ka cuci zar'aka kaga kai ka rasa jama'a ta rasa musulunci ya rasa kuma shi ba zai amfani kansa ba Allah ya hirya mana ƴaƴanmu addu'a ake musu kaga maimakon rai ya baci ko ko ice kaza sai ya ce kun ga fasabari sabarin jamilin zan yi hakuri mai kyau wallahu almusta'anu ala ma tasifu Allah ne mai taimako na akan aikin da kuka yi ku tashi ku je wada'ar sayyaratu Allah subhanahu wata'ala ya ce mu kalla abin a kissa aka ce to annabi yaquba ya kai kukansa ga Allah cewa in Yusufa iya da rai ya sani in bai da rai ya sani to Yusufa na can arijiya dare da rana sai da aka samu kwanaki 3 Allahu akbar sai ga waja as-sayyara sai ga fatake min madakin daga burane sun iyo ayari sun gangaro zuwa Masar da kayansu sai suka rako daji inda rijiya take arsaluhu waridakum sai suka aiki karamin cikin su tsaka tsakin su wane ka je rijiya ka ebo ruwa madalle dalwa kaji Qur'ani har cikin rijiyar an ce mu leka kamar muna nan ake kudu labarin gaibi ne ake gaya wa Rasulullah zalika min anba'il gaibi yasa jama'a babbar mu'jizar manzon Allah alqur'ani Allah sa Qur'ani cikin mu kai koma farkon aya mu ji wadat sayyaratu sai ga fatake sun zo arsalu waridakum suka aiki karaman su ka je rijiya ka ebo ruwa madalle dalwa da yazo sai da gugan sa da ya tabbatar gugan nan ya ebo ruwa sai ya daga zai ja sai da na Yusuf ya hoguga irki me ja iji nauyin nan ba na ruwa bane yace in sun yin aujin ne mutum ne ko aljan Yusuf yace mutum ne a rijiya yace yace Allah ya taimake ka tunda in zo zan fidda kai saki gugan na ja ruwa aka ce saboda tauhidi Yusuf ya saki tauhidi ne kwana 3 a daji fa ko ku ka tsutsu bai ji ba in kai ne ka kyale gugan ba gara a fidda kai a ce ka jawo ruwan ba haushe yana dinyar makaho sai ya saki shi kuma da ya juye sai ya zara guga dan ya fidda shi da irke iya ja da ileka iga mai ijawo gaba ɗaya sai garijiya ta dau haske ashe mai daraja ijawo
ka san a hadisi manzo Allah ya ce Yusufa Allah ya ba shi rabin kyau inji manzon Allah ina leka da igarija da haske mai yace kana bushrai hala gulam yace ya farin ciki na da wannan yaro aka ce a'a da yace ya bishira sunan sahibinsa ne bishira din gashi can wajen kaya kira iki su bishira su zo su ga wannan mutum ne ko mala'iki in kaga Yusuf magana ta kare Allah ya halicce shi da kira irin ta samarin aljanna albama albarkacin su suka zo suka kewaye fatake suna kewaye shi nan sai ga ƴan uwansa sun fito kiyo suka hango taro suka ce wa'ancan fa mu je suka zo suka tadda Yusuf a tsakanin su zato suke ya hallaka suka tadda shi ya kara lafiya kaga he gwiwa ta sanyi ina kuka same shi suka ci arija Allah ya ba mu shi suka ce a wannan ai ba naku bane hi muka fito ne ma lana adukum gujajjan bawa ne a gidan wato bawan gidan mu ne gujajjan bawa gudu muka fito ne ma sarruhu bira'a Allah yake sai suka boye dare Yusufa suka ambace shi da kadara kaga tunda sun ce bawa ya zama kayan sayarwa kenan Allahu alimun bima ya'malu Allah yace ni ne masani da abin da suka aikata to jama'a mu wafa abin da muke Allah ya sani yadda Allah ya gafarta musu Allah ya gafarta mana yadda i musu ahuwa Allah ya mana ahuwa fatake suka kalli Yusuf suka ce ka san su ya daga kai ga ƴan uwansa kan yi magana suka ce in kace da har yanzu na ibraniyanci in kace ga tsakanin mu kaga abin da zamu yi ma to da suka gane akwai sanayya tsakanin suka ce to ladan fidda shi a rija Allah ya ba mu ku dau abin ku suka ce ai wannan da mun tadda shi ma kasuwa zamu kai shi ai zama da shi kunji suka ce yanzu mutum kamar wannan wa zai ki shi Yusuf ga kyau Allah ya ce to mu kalle su a wannan gona suka kulle ciniki tsakanin su wa sharahu bi samanin bakasin darahima ma'aduda Allah ya ce suka yi ciniki da kuɗaɗe to yoyuki diddigagu dirhami 20 fan 10 aka ba su kuɗi suka raba dirhami biyu aka ce a'a kuɗin bai kai nan ba an raba sisi to ga kuɗi an ba su sun zuba ne a aljihu zubar da shi suka yi gida suka koma suka nuna baba Allah ya ce mu kalle su dai wa kanu fihi min az-zahidi sai ga su suna gujewa kuɗi su ko wancan sun biya Yusufa sun ɗauke shi sun ɗora kan dabba sun gangara masa mu kalle su sun shigo wannan birni fa kowa ita ko da gudu kallon kaya su zai zuba ido Allahu akbar kowa izo sai ya tsaya kallon Yusufa kowa izo to alƙarya ce ga hukuma wanda aka bashi rukun taskar gari shine kidifiru izo yi ga Yusufa yake to kun ga wannan zan ba ku riba zan kai shi gidan sarauta wa qala alladhi ishtaraku tira limratihi akharami masawi ase an yanfa'ana aw nattakizahu walada wa qala alladhi ishtarahu min misra shi ma kidifirin da ibiya Yusufa ije gida ya kira mata sai ce wannan akrami masawa ki kyautata masaukinsa a gidan nan sai an yanfa'ana wannan ya kusata ya amfane mu la takilahu walada ko mu rike shi da wa kadhalika makanna li yusufa fil ardi Allah ya ce haka nan muka zo da Yusufa a wannan ƙasa in ji Allah yu'allimuhu min tawil al hadi ba dan komai ba dan mu sanar da tawil al ahadis fassara mafarki zamanin sayyidina Yusuf duk irin mafarkin da kai kace ya fassara ma sai ya fassara shi muna nan zamu ji inda ayar Qur'ani a cikin wannan sura ta fassara mana mawarki cewa wadda kala ma a husujina fataya sayyidina Yusuf ya shiga gidan kurkuku tare da samari biyu daya mai dafa sarki giya daya mai yin abinci ne sai aka biyo ta hannunsa a zuba sabmu dan yalla bai ya ci ga abin da za a ba su to shikenan shi mai giya sai ya ga ba zai zuba ba sai mai abinci ikarba zai zuba mai giya sai ya zagaya ce ranka ya dade yau in an kawo abincin gidan nan karkaci abincin nan akwai fitina a ciki in ƙarya nake wanda ya dafa abincin a ce ya ci a gani yace to nagode je ka mai abinci shi ma sai ya dago daga baya yace lalla bai mai giyar gidan nan yau an bashi wata fitina ina gudun ni an zo ta hannuna ban karba ba yau dai kawai karka sha giya in kuma ƙarya nake a ce isha a gani to sai ga mai giya ya daho ya kawo zai fita ranka da yace a zauna mu sha tare a tunda kake kaunata kullun kai da kai za mu rika sha yace ai na rashin kunya sai dai a sha a rige mu yace ni ne yadda da aka matsa masa sai ya kurba ya aje shi kuma aka boye shi a daki aka ebe giyar can sai ga mai abinci ya zo ya zubar ya ajiye zai fita yace zo ai tunda kake kaunata sirri ne wannan dillan da ka dafa da kai za mu rika ci yace hukuncin wanda ya ci abinci da sarki ma amar bulala ka ji munafiki ko yace a ai ni ne yadda mu ci aka matsa yake da aka nemi kare yace sai ya mutu take yace to har mai giyar da kai da aje a rufe ku sai mun yi bincike akan ku tukun alkali ya gano gaskiya da shi ka je gidan kurkuku sai ga sayyidina Yusufa shi ma lokacin da lamarin mata iya waita din nan ita ku kurkuku kowa na ɗakin sa ga sanan a cikin kurkuku ya musu wa'azi yi musu nasiha gashi da kyan hali shi shiga zuciyarsu rannan da daddare suna bacci sai kowa yi mafarki me bashi mamaki sai wannan yake cewa aboki yau na yi mafarki na ganin ina matsar giya na bai shugaba na iyaye yace ni ma ku ne mafarki na ganni da wani abin nan akai na tsuntsaye na sassaka suna tashi kamar akwashi da gurasa
sai suka ce to in dai haka ne wa ya kamata mu ga mafarkin nan, sai suka ce mu je mu samu Yusufa. Shine suka ce Yusufa mun yi mafarki, wannan ya gani kan kujera iya matsar giya, iya mai labai iya sha, ni kuma na ganni da akwai shi akai na tsuntsaye na caccaka suna tashin wani abinci a ciki. Nabi ina bi tawili inna nareka minal muhsinina. Da ishi saurare su sai ya ce to kun ga farko sai musu wa'azi, yace la yati kuma da aman turzaqanihi illa naba'atu kuma bi tawilihi qabla an yati kuma zalikuma mimma allamani rabbi. Bayan ya gama sai kuma yace to fassarar mafarkinku, kai da kaga kana matsa giya kana bin shugabanka, to kwana uku za a fita da kai, za a je ka koma kan aikin ka na da. Kai kuma da ka ganka ka dauko wannan abin akan ka tsuntsaye na caccaka suna tashi kokolwar kanka suke ci. To shi da ya ji mutuwa ce sai ya ce Yusuf wallahi ƙarya nake ban yi mafarki ba. Ya ce a ƙuriyar lamarin da ya fi fihi ta safatiyan. To hakan ku aka yi, kwana uku aka fita da shi wannan, aka je aka koma kan aikin sanada. Shi kuma wannan kwana uku yazo aka fita aka tsire shi. To wani yazo gun Yusuf wata rana yace Yusuf ne mafarki ina yaye kaɗanyen nama, menene fassarar mafarkin nan nawa? Wani gozo gun Yusuf yace Yusuf ne mafarki ni kuma na ganna a jeji ina sarar itace bushashe, ka san Rasulullahi yace mana mafarkin annabawa wahayi ne, ru'yar salihin haqqan, mafarkin mutanen kirki gaskiya ne inji manzon Allah. Yasa in mun duba manzon Allah shi ma iya fassara mafarki guri guri, in ya zauna a fadarsa sai ya ce sahabbai kun yi mafarki, in sun yi sai ya fassara musu, in su basu yi ba sai ya ce ni na muku. Yasa in ka duba cewa wato kiran sallah ma mafarki aka nuna musu, yaƙe-yaƙen manzon Allah sai Allah ya nuna masa shi a mafarki. Kaga da zai fita yakin Uhud ma ko ai kaji Yusuf an-Nabhani ma mai ra'iya yace wa fi Uhud ru'yan nabiy ta'abarat, yace ra'a bakaran fiha fa'abarha bakara, yace walau sabatal fursanuhu inda amrihi latamallahu lakinnahu kalibul amara. Kaga mafarki manzon Allah yi, kuma ko aure ne manzon Allah sai an lulluɓo matar an nuna mar abaci, an ce wannan zaujati kamata kace. Da yasa in mun duba kuma wata rana i zauna yace yau na muku mafarki sahabbaina, na ganku kuna wuce ni, wani rigarsa iya cibiya, wani iya kirji, wani tasa iya gwiwa, wani tasa tana jan kasa. Ice wadda tasa take jan kasa sayyidina Umar ne. Suka ce ma awaltuhu ya rasulullah, da me ka fassara mana wannan mafarki? Ice addini, wato iya kowa irin nasa addinin kenan, Umar zai fi ku wato zafin addini, zurfin addini. Kuma in mun duba tun daga rasulullahi ba za a yi malami mai fassara mafarki irin babban malamin na Ibn Sirina ba, wanda hatta imamu na Maliku ya taɓa yin mafarki, sai ya aiki almajirinsa ya ce ka je gurin Ibn Sirina ka ce ni Maliku na yi mafarki na ganni kanka aba tsarara. Allahu akbar. Ya je gurin makaranta ita da an cika, bayan an gama karatu sai kuma ana tambaya, sai wani ya ce malam ne mafarki na ganni ina dirka ihu da daddare. Da malamin ya kalle sai ya ce aikin haji za a yi da kai bana. Wani kuma ya ce malam ni ma ku ne mafarki ina ihu, ice kai kuma sata za ka yi kwanan nan a yanke maka hannu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharri